Ahmadun mu kenan mai yarwa kai nake ta faɗa zuciya da kai ta gani sanda ban yi aikin ba. Ahmadun mu kenan mai yarwa kai nake ta faɗa zuciya da kai ta gani sanda ban yi aikin ba. Ya Ubangiji Allah na matabbacin sarki ni da kai na fara yaban gashi ba da fara ba. Agaji na lema Allah a bani danna na martaba da kima daraja ba za su kare ba. Ƙara yau salati Allah matabbacin sarki wanda ba iyaka aikinka ba kaɗan ne ba. Rabbi sa da Ali har ma sahabu tsarkaka, Rabbi sa sharifai da shigar su ba kaɗan ce ba. Ya uban waliyai Ahmadu Barzakul A'ala, ni da kai na gane hanyar da ba a toshe ba. Yau birima mai halara wacce ba a yin wasa, wanda duk ya ja kusani to ba za ya ƙara ba. Ya imamu na barhama ka kira ni na amsa, kai ka bani aikin kuma na ji gashi na karba. In na je ni ga wani tilas na gaida shehi na shehu saminin mu mazaje ba za su kare ba. Za na je na ɗaurai na zube na gaida abba na ya uba ga in yas dafa in ka ba kaɗan ne ba. Amadun mu kenan izinin yaban annabi ne ya bani na karɓa, gashi baituka na ta zuba ba za su kare ba. Amadun mu kenan ni da sallama za na shigo wajen kamar shidina, in ka amsa baitin zanyo ba za na kasa ba. Shugaban mu kenan ya abin yabo Ahmadu zuciyar mu kai ta sani, walla ko da ɗarsawa rai ba za ya daina ba. Magidan mu kenan duniya da daɗi daɗin tana da ƙarewa, wanda duk ya gane hanya ba za ya kauce ba. Ahmadun mu kenan mai uwa a gindin murhu ku gane harshe na shi yake da dacewa, rai ba za ya kasa ba. Shugaban mu kenan zantukan ka Ahmadu mai yarwa sun kasa ni zuma, ya uban su kai raju maganar ka ba da harshe ba. Ahmadun mu kenan bar na ta nitse a duhu da zuwanka ne ta fita, kai ka gyara komai na cikin ta ba da luzun ba. Magidan mu kenan sanda ayyukan suka fara jikinsu ne ya tsuma, sun kasa kabar birnin gashi ba su dore ba. Ahmadun mu kenan nan ya buɗe sabon birni madinatin ya kafa, gashi ta yi haske da zuwan ta ba ta kiske ba. Waka ja da ku Ahmadu walla ba ya kyan ƙarshe, wanda sun ka ja gashi ba zar su ba ta dore ba. Ya da kai ta gani ya uban maza Ahmadu mai gida ina kake ne, san ganin ka ya sa neman ka ban mu daina ba. Zuciya da kai ta gani in ka zo ashe Ahmadu ma ana fahimtar kalamanin da in yas yayi bai zamo asara. Zuciyar mu kai ta gani jarumi na barhama himmar ka ce ta sa na nutsu har na gane aikin da nake ba za na daina ba. Zuciyar mu kai ta gani duniya ashe ma hanyar kuce da fullewa, wanda duk ya kale hanyar sa ba ta dore ba. Zuciyar mu kai ta gani shehu kai kake da sharif sala duniyar baiwa, wanda in hadisi aka zo ba za a koma ba. Zuciyar mu kai ta sani da uban kwarai maula ya shewa almuskin, in kana waje turai ni ba za ya gifta ba. Mu kai ta gani masu yin yaban Ahmadu gaida ku mazan gaske, kun tsamanin ruhi ya tashi ba da auni ba. Tiyar mu kai ta gani garin Kano akwai taka lafiya mazan gaske, jazzaba suluki aikin ku bai yi shekin ba. Tiyar mu kai ta gani ɗaurayi akwai sirrin fatahi yaran baba Ahmadun kuke yi tafiyar ku ba ta doge ba.
Ahmad Abdalla in gaida kai fatilas ne duniyar ka ta haska gashi baka daina ba amadin kuje kai bu in na je na Maiduguri za na gaida kai oga abba shehi waƙar ku ba za mu daina ɗauka ba adana ni indararo zakirin mu dan yaya har da abba jinjina a yabo ba za ku noke ba amadin mu kenan to anan wajen zan dan dakata da baitin ka amadin mu mai yarwa ba za mu daina baiti ba na gidan mu kenan da'iyar mu Ahmadu mai yarwa ƙara ba mu tsari yan madogara da yabo mu ba za mu kasa ba amadin mu kenan wallahi la tulfil Ahmad saniya Ahmad fardin jawarin lan yuqasima alayhi salatu llahi summa salamuhu ma al ali wal sabil kirami zawinma in tasaluni ana habibi wa sayyidi fada habibullahi mal gairu ma wa ma waqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa marham minu qarsiltu jailama wa marhamadan kifi ya nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama kamar rama maskal badar yawman bi asbuyim kamar rama audan lamsi yawman wa aywama kamar rama darkal wasbi qadak saru walakinnahum qad gadaru mutarajjama fa asartu hubbal mustafa duna ghairihi walau umma kulsumin walau kana maryama fa wallahi ma fil qalbi hasul ghairihi فغير رسول الله ليس لتعلم أشار إلى مذن فسال مسلمدا وإذ رمى ما سكل ماء أمسك ملهما وإن قريشا أيبوا وسقروا وشك له زلجوا بدر معزما وردت له شمسا وأيد غروبها وإذ كذبوا قد أنزل الحق كما وهدم عذابا برمية كفه فيا عجبا من يمه هنا هجما هدى الله أقواما بنورك والك وبسيف هادي البدر من كان أجرما يفيد علوما فائدات ومغنما يفيد جيوشا للدلال أرمرما فأما وداوي الأرض كرام وداتم قرب وأجب أرشد الكل أمما وحتى أتانا الدين والعلم والتقى ولله شكر بالنبي مهاتما وقد سار فينا المسلمين وعندنا أئمة علم الصالحون تكرما وفينا رجالا سابقون وعندنا للقدام كاتم أبو كنزا مدرسما صلاة وتسليم على أحمدي وعلي وأصحابي صراطا مقوما وعلي وأصحابي صراطا مقوما